tun da nike mangara ban taba jin tausayi ba sai wannan karon lillahi la ilaha illa kuma ko baka da imani idan na kunna maka wannan to sai ka tausaya masa da wannan maula yau ko baka da imani sai ka ji tausayin shi abin da ke faruwa a cikin sirri sun sake yin wani taron wanda suka yi shi zalla su suka tsara yadda wai za su shawo kan 'yan ɗariƙa a samu a gabayanmu to ka zama wani abu in dai ba su biyu suka yi taro ba a ce daga Sardaunan Maula sai uban daba in dai sun kai uku wallahi sai na ji labari gaskiya ne saboda daga dangin dinsu nake samun labarin waɗanda suke taren da su wallahi in kai sake koma ta ka hira da ita sai ta yi ta zo ga masu suka saboda ai tana shiga WhatsApp tana shiga Facebook tana ganin duk abin da ake duk mangana da ake muku matan kuna gani kuma ta san gaskiya baka ita ka ana ta tunani ba abubuwan ta inda ba su tsammani ta nan kusa da su wala duk inda ba su zato daga nan komi suka wala sai an turo mana gaskiya ne sai an gaya ma ku dai taro inda abu ɗaya ne nake da tabbacin ba dole in ji ba inda ku biyu ne kuka yi a ce da uban da ba da Sardaunan Maula su yi taro su biyu to wannan ban tsammani in ji amma inda suka sake suka kai uku na iman da Allah sai na ji gaskiya ba yadda za su yi su kai uku a ce ba turo wannan abun ba saboda abubuwan raji suke da su har ƴaƴan cikin su haka yake Allah ya nafa wani kwan na yi iman da Allah da ya muku kuka ba bai ai ya kamata ma ku yi mamaki masu sukan nan nawa ne amma duk abun da kuka yi kawai sai in samu labari ya kai haka gaskiya ne gaibu na sani to yanzu wannan taron da kuka yi a sirri kun yi tsare-tsaren ku kuma a taron an yi recording sannan ku kuma kun hana a yada labari ne wai na cikin gida kun tsara cewa za ku san yadda kuka lallamo 'yan ɗarika kuka shigo da su wai saboda yanzu wai manyan mutane waɗanda su ne manya a ƙasa sun fara kiransu suna ce musu su gaskiya an raba musu hankali kan wannan abu manyan ƙasa duk ciki ya yi bayani gaskiya ta bayyana kuma ya tabbatar ya ce tsakani da Allah wannan aikin ba su iyawa ya ce manyan mutane a ƙasa sun fara kiransu suna ce musu gaskiya su wannan abu to dalilin haka suka ce to wannan taro dole suka ce tunda har kiristoci suna da bambanci amma sun rufa ma junansu asiri dan haka yanzu dole ne yanzu su rufa ma kansu asiri a san yadda aka lallamo bangaren sauran kungiyoyi yan dariƙa a haɗa kai zan kunna sirrin ba ku san kuma ya zo wurina ba gaskiya ne kuma muryar kace kai Sardauna auzubillah to dole sai ka ji tausan shi ka san dalili ne saboda shine akan mumbari yana sanye da kayan agaji ya daga hannu ya ce inda Shehu Tijjani na raye ya ce sai ya kamo shi ya mashi kaca amma yau kuma almajirin bari in kunna wurin da ya faɗi magana amma yau almajirin shi kuma yake neman taimakon su ga inda ya faɗi magana cewa wai inda Shehu Tijjani na raye sai ya kamo shi ya mashi kaca to ya wannan magana ya fasa ta ne yau bari mu ji sun fasa ta bismillah kai Tijjani Allah ya taimake ka ka riga ka san da dare maka da a ce har yanzu kana nan sai mun kamo ka mun kawo kaca mun maka kaca a kaca to su dauka mutumin kirki kawai shi kenan wani dan ciwa-ciwa sai ya zo sai ya makale a nan shi kenan zai ci gaba da zafara bayin Allah to yau ka ce za ka yi mashi wata jani da yana nan wai da haikun kamo shi da za ka kamo shi kai mai kaca to ya aka yanzu ka ji wuta kuma kake neman taimakon almajiran shi kuma a lokacin nan an ta jan hankalin ku ana cewa ka bi hankali ka ce kai a 280 za ka rika shan kwana ka ji fa inda bari ka ji alaran ma wurin bari ka ji abinda annabi nuhu ya faɗa wa jama'arsa muna faɗa wa yan bidiyar Najeriya abinda annabi nuhu ya faɗa wa mutanensa muna faɗa wa yan bidiyar Afirka ya daga wani jikinsa ya fara rawa ko ka tsori tare in tsoro kake ji sai inda dare maka mu ba ja da baya ba daga kafa forward ever backward never masu cewa lallaba a biya hankali ba za mu lallaba ba 280 za mu tafi mun yi full light haka za mu shiga kwana to matsalar da suka samu sun ce 280 za su ce su sha kwana ko to suna shan kwana kawai sai suka game da masu suka ƙwarai ko gaskiya ne kuma sai suke wai neman taimakon waɗanda suka masu nasiha suna cewa kakku rika tafiya a guje kwanar inda suka zama matsala shawo kwanar ke da waya kawai sai ga masu katsaye ƙwarai ko to ga yamma da za su koma kurin wanda suka yi masu nasiha ina yan ɗariƙa wake ce ku bi a hankali suka ce a'a su a 280 za su tafi to yanzu gashi kun yi taro a sirri naku zallanku
kun tsara cewa za ku je ku lallamo 'yan ɗariƙa kusan yadda aka yi a haɗa kai dai a maganin masussuka saboda manyan mutane a ƙasa sun hada kiran ku sun ce gaskiya wannan abin su an raba musu hankali. To da kuna ƙarya kuna cewa wai ku ba wanda ake ritaya daga cikin ku to ya kai kuma hankalin ku ya hina kowa tashi inda gaske ne ba ya muku ritaya ya akai inda cikin ku ba ya muku ritaya ya akai hankalin ku ya hina kowa tashi. Allah ma ga sirrin bari a kunna tattaunawa alhamdulillah shine kawai na ji tausan safar na mola tunda nake mangara ban taba jin tausayi ba sai wannan karan saurari ka ji alaramma. Muna addu'a wannan taro Allah ya kara masa albarka. Babban sako na farko da wannan taro ya isar shine muhimmancin haɗin kan al'umma musulmai musamman a cikin wannan ƙasa. Babu shakka duk da bambance-bambance na fahimta da ke tsakaninmu akwai abubuwan da ba wata kungiya ta addini ta kare da za ta iya yin shi, amma da za mu taru mu yi taron dangi gaba ɗaya za mu samu nasara. Ƙalubalen da al'umma musulmai suke ciki a Najeriya babu abin da zai iya fi da su sai wannan. Wani zai ce wannan zai yi kokari da gaske. Allah madaukakin sarki ce walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yadda kuke da kungiyoyi da kashe-kashe kafirai ma suna da irin wannan kashe-kashen da rabe-rabe, amma duk da haka suka haƙura su dunkule wuri ɗaya domin su dinkare maslaha da ta shafe su. Allah ya ce kuma idan ba ku yi haka ba to banna za ta faru a bayan ƙasa. Idan wanda ba musulmai ba suna iya haƙura da matsalolin da ke tsakaninsu su dunkule don cimma bukatunsu ko mun ga yadda bukatun nasu da suka biya, ban ga dalilin da zai sa wannan al'umma ba za ta yi wannan ba. Daga cikin makasudin wannan taro shine addinin karan kansa sai an saba masa security, an saba masa tsaro, a saba masa tsaro a ilmance, a saba masa tsaro ta fuskar karantarwa. Yau mun wayi gari babban bala'in da ake jin tsoro ya riga ya faɗo shine wai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa bai kamata a yi aiki da su ba. Ko kwanan da muna magana wani babban mutum yake cewa mu yanzu an riga an rura mu an rikita mu yanzu ba mu ma san inda muka rufa ba. Waɗannan su ce za a amfani da sunna da hadisi, wanda malamin ya zo ya ce ba za a yi ba. To har manyan mutanen intellectuals irin wannan tunani ya fara shiga cikin kwakwalwarsu, to me kuke tsammanin da sauran talakawa gama gari wanda babu kwarewa ta ilimi tattare da su? Saboda haka wannan haɗuwa idan Allah ya mata albarka muka ci gaba da tafiya irin wannan, ina tabbatar mana da cewa dukkan wani matsala da ke damun al'umma wajen musulmai ɗaya bayan ɗaya da taimakon Allah da addu'o'inku da haɗin kan wannan al'umma za a samu nasara a kan wannan da iman Allah ba da ke sauki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kaga idan za su yi taro irin wannan sai su ɓoye sunan izala kawai su rika munafurci suna ce al'umman musulmi. Ku ce matsala ta samu izala. Shin in kuka ce al'umman musulmi akwai wani masallacin da aka kira sallah ne aka ce ba a yi sallah ba? Barin yin azumi aka yi? Al'umman musulmi lafiya kalau ake. Shin ba haɗe ake ba ku kuka raba mutane? Gaskiya ne. Ko ba da masallaci ɗaya bane kofar gidan sarki? To suwa suka raba masallacin? Su ne. Kai da ana haɗe ka zo ka raba mutane, ka raba makabarta, ka raba masallaci, ka raba mayanka, kuma sai ka zo yau kuma kana cewa abubuwa sun lalace an rabu, ba haɗe ake ba kuka rabu? Ni hore ne ke ban so da rashin kunya. Alaran ma masallaci ɗaya ne ba ana haɗe, sai suka farka shi suka yi nasu, kuma yanzu sai suka zo suna cewa an samu matsala yanzu ya kamata a haɗu. Su suka kawo matsala kuma. Ai matsala ku kuka kawo ta, kuma yanzu to ina tambaya 100 da kai mata yan wani ba kenan? Ba kai tambaya 100 ba ka ce shikenan ka rusa aqidar mu ta Qur'ani. Ina dauraya. Ina kuma dauraya? Ai ka san ita dauraya ruwan da ya kare. An fara yin ta da ruwa ya kare ba kare jin duriyar da Allah ya shi ba. To ni abin da nake son gane to ina wai tambaya 100 ba ta yi ma aiki ba. Su kuma yanzu manyan mutane hana su tunani za ka yi? Ka san kuna cewa wai addinin musulunci ba a so kai tunani ba a aiki da hankali. To yanzu babban mutum ka isa ka hana shi ka ce ba zai aiki da hankalin shi ba. Allah ya bashi hankali. Kuma ka ce ba zai aiki da hankali ba. Wannan talakawa ake ma wannan renewa ka ce mutum wai ba zai aiki da hankalin shi ba duk mai cikakken hankali.
saboda haka abubuwan ne yanzu sun ga duniya ta masu tutsu kasashe irin su Burkina Faso irin su Niger irin su ina ne ana tamur kowa ya ce ya gaji da wannan fitine to mu yanzu abin da ke gaban mu shine shin ya za mu yi kasan mu ta ci gaba wannan shi ya dame mu gaskiya ne duk wannan abubuwan da kuka zo kuka hana mutane sakir ku ne maula ku ne sharri ku ne tada fitina ku ne raba masallaci gobe ana shari'a a ce ai tsakanin malam wani duk wannan abin muna so a kyale shi kowa ya je abin da ya gane ita kuma gwamnati ta ci gaba da yi mana ayyukan da za su kawo mana ci gaba kun bari duk sauran kasashe sun wuce mu rikicin addini ya ishe mu tsakanin musulmi da kirista ba shiri kun bata wannan wurin tsakanin musulmi da musulmin ma babu shiri maimakon ai mana abun ci gaba kullum abin da ake so a kwantar da tarzoma wannan abun an kawo karshe wani dai ya ƙara haɗa mu da kiristoci a ƙara fitina in Allah da ba ƙara ganin wannan abu wani kuma ya zo ya ƙara tadda mutane masallata ya kafirta su an gama wannan gaskiya ne ba a ƙare kawai in ka ga yanzu ana wani daga jijiyar wuya to magana ne ta abin da zai kawo mana ci gaba a ƙasa amma addini kowa ya je nasa abin da ka gane je kai kawai shikenan illa iyaka arewacin Najeriya ita muke hange su ma mutanen kudu kuma su kalli kudin su kowa ya kawo nashi gudunmuwa duk basirar da Allah ya kawo ma zo da ita a gina ƙasa gaskiya ne ka san su abin da ya fara tada hankalin su kaga yanzu wai zancen manyan mutane dama talaka ba ta wannan ake ba talaka sun gane ai saboda ai kaga a comment da kuma da Allah ku rika sa tausayi yan comment section saboda naga wani sunogar bai kamata ba ya kamata a rage masu wai ci uban su masu suka Allah a daina ci haka a daina ci haka da Allah a ji tausayi abin sai da tausayi Allah sai da tausayi saboda haka ba wai muna yi masu dan cin mutunci ba muna so ne su tuba su bari to yanzu wannan taro asiri ya tono na ji labari sai yaya ya tono asiri ya tono labari na ji abin da ya faru to yanzu sai yaya